tashi rawa in yi ashara warawa sun kuma yi rawa nayi akabi da kalli sabon takun gawa kar ku zagaita in ce ku tsaya ba mata farin cikin ganin wannan rana bikin kanina Yakubu kai Allah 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 na gode maka ka nuna min wannan rana
na aurar da kani sau duk da ne da saura amma ga ƴan uwana da abokan arziki ga waɗannan mutane na ne sun zo taya ni farin ciki yau ga su a gidana duk sun Allah hukun ga ban nan ma gashi ne yanzu na dawo suna nan tun safe sun bar gidajensu sun zo suna ta taya ni kai ubangiji Allah dai ya sassaka Allah ya biya Allah ya biya Allah kuma ya ban mu tare Allah kuma ya hada mu haka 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 har gaban sa Allah ya hada mu a gaban aljanna firdausi kai masha Allah masha Allah Allah kani na kuma Allah ya bashi zaman lafiya habi Allah ya saki zuwa mana tagwaye duka dai ina son ta kwara an tagwaye ne ba zan samu ta sunan su suke zuwa tunda din dai tagwaye ne ba zan amma kuma su din na fi so ma irin wa'annan Allah ya sa ga wata mutum ya na Allah ya sa yi min irin wa'annan amina yawa to so da me da me yawa gaskiya eh to a kwangaren bife kuma to nan dai a soma dai daga entree sunan shi amma bari soma daga sauti to gashi na ana dan yanyanka shi duk da dai za ka ga ba fa shikenan ba nan ga ganye nan za mu yi soyayyen ganye abin na accompany shi da doya yawa nan kuma ga ndole a wuta to da doyan ma deja ya nuna yawa okay nan ga pom akwai plenty akwai kaza akwai kifi yawa akwai ero tusa kowa dai za a zo a ci a sha da abokan arziki a yi dariya a yi mauna Allah ya yarda gai rawa rawa kai shi ne ma shugaba rawa kai ai yau ba duk wanda bai iya rawa ba to idan Allah don annabi yau ya koya mu kenan Allah kenan ai na kuma duk ƴan rawa ne inda abinda yake sa duk ƴan rawa ne suka hadu ai yau za yau ka dinga tika abu yau ba yau Allah yau majina sai ya zama kubewa garin nan Chacun comme il est venu, bienvenue à tout le monde.
I can't forget you, I can't forget you.
Nous commençons par la table numéro 1. Maintenant, Madame Jésus. Que la table numéro 2 se prépare déjà. Dès que la table numéro 1 finit, que les membres de la table numéro 2 se préparent, s'il vous plaît. Chasle, table. I'm not going to be able to do it.
I'm
I'm gonna shut up.